To, wannan muƙami, samunsa ya zo min a matsayin abu na mamaki saboda kusan zan ce a rayuwata dai da na yi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, ban taɓa riƙe wani muƙami da zan ce ko a matakin ƙungiya ba ne, amma dai ni mabiyi ne akan duk abin da aka so a yi da kuma wata doka da aka shimfiɗa. To, abin da zan sa a gaba su ne abubuwan da suka jibanci aikin da yake alhakin ita hukumar ne, mu'amala da waɗanda suke cikin masana'antar, don ganin cewa an samu ci gaba, an kai ita masana'antar ta Najeriya gaba ɗaya wani mataki kamar takwarorinta. Za mu kalli ɓangaren abubuwan da ya shafi yadda za a dinga kasuwancin fim, za mu kalli ɓangaren abubuwan da ya shafi kuma yadda za a dinga tallafawa matasan da ke ciki su samu horo da kuma ƙarin ilimi a fanni daban-daban. Za mu tsaya mu ga cewa mun yi aiki na farko hannu da hannu tare da Copyright Commission, tunda dama akwai wannan dangantaka. Baya ga haka kuma abin da ya shafi kamar masana'antar fina-finanmu, za mu ɗauke su mu kai su wato kasuwanni daban-daban na duniya, inda ake wato tallata fina-finai kuma har ai kasuwancinsu, a san kuma ingancin irin wanda ake yi. Bayan nan kuma idan muka tsaya muka kalli kuma kamar su masu shirya fina-finai daga kudu har arewa, wasu akwai da suke buƙatar tallafi daban-daban da kuma irin su bashi na yin aiki. Kusan zan ce yanzu ma an fara wannan na bashin Providus Bank tare da gwamnatin tarayya. Akwai wani hoɓɓasa da suke ta wannan gefen, wasu ma sun fara ƙoƙarin samunsa, da kuma irin grant da su rika zuwa da sauransu. Insha Allah da za mu lura irin wannan. To kusan ai shi ne abin da ka ji na ce za mu ba da horo ga matasanmu, sannan kuma ga kofa wadda take ta karɓar bashi wadda mutum zai yin aiki ya dawo da shi, sannan kuma akwai wanda ba su da ƙarfi wanda lallai sai an taimaka musu da grant, shi ma za mu yi ƙoƙari ta wannan fannin. Sai kuma wato fannin wajen sinimomi a arewa, kusan in ka lura za ga cewa babu sinimomi irin na zamani wanda ake kai fina-finai. Wannan yana daga cikin abin da ke kawo tasgaro akan harkar. So shi ma za mu dubi wannan. Ba za mu ce gwamnati za su ta gina wa mutane sinimomi ba, amma dai za mu iya neman wato wanda su iya saka hannun jari a wannan fannin don a haɓaka harkar a arewa. Ai shi fim idan mutum ya tsaya ya kalla zai ga cewa Ali Nuhu daga wajen shekara 4 zuwa 5 da suka wuce ya ja baya ma da yawan fitowa cikin fim, sai dai jifa-jifa. Yanzu ko kamar series na da ake alaƙa za ka yi ba sosai ake gani a ciki ba. Saboda haka fim za a yi amma jifa-jifa, saboda lalle wannan aikin da yake gabana ba ƙaramin aiki bane, babban aiki ne. Kuma shekara da shekaru da ina yin fim, fim kusan kowane iri na yi. Abin da nake buƙata yanzu shine ni ma kuma wato iya ƙoƙari na in ga cewa na taimaki masana'antar wajen ganin cewa ta inganta. Dama tuntuni kamar ni, Falalu Ɗorayi, Abdul Amat da su Bashir Mishe da mun taɓa zama mun yi wani magana akan wace hanya za mu bi a matsayinmu na masu shirya fim, ko da haɗaka kuɗi ne mu taimaka wasu matasa da muka cewa suna da hazaƙa a wannan masana'antar. Muna cikin wannan shirin kenan, kuma Allah ya kawo wannan muƙamin. Kaga wannan makarantar tana ƙarƙashin wannan hukuma, kamar yadda ka faɗa. In Allah ya da za mu ga menene abin da zai iya yiwuwa wanda za a taimaka wa matasa ta wannan gefen. Sannan kuma gwamnatin jihar Kano da kuma wato mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin ofis ɗinsa, akwai wani yunƙuri suke, da kuma ita hukumar tawa. Muna ƙoƙarin ganin cewa ita kanta jihar Kano an samu wani waje wanda za a dinga wannan karatun. Dama gwamnatocin baya na jihar Kano sun riga sun ba da guri wanda ya kamata a ce wannan harka ta fim an fara karatunsa a gurin. Saboda haka muna sa ran insha Allah za a farfaɗo da wannan gurin. To, jan hankali da zan yi shine na farko dai da yawa naga suna murna. To, abin da ke so sani shine akwai aiki ja a gabanmu daga ni har su, don wannan tafiyar tana buƙatar haɗin kai na farko, bayan ga haɗin kai da take buƙata da kuma jajircewa.
daga gare mu gaba ɗaya idan har muna so mu kai ga gaci.